Shin yanzu nan kika haifu an kin danna kin ga babu ruwan nono, hankalinki ya tashi kin rasa me kike ciki domin ruwan nono ya ki zuwa. To ki kwantar da hankalinki hajiyata, ki kasance tare da ni har ƙarshen wannan bidiyo domin zan faɗa miki me ke kawo jinkirin ruwan nono da kuma hanyoyin da za a yi a magance wannan jinkirin. To abu na fari, yawanci jinkirin rashin ruwan nono ba wai ruwan nono ne bai zo ba, a'a mutane ne suna ganin wanda ya zo in ba asalin ruwan nono bane su zubar da shi suke ganin cewa wannan ai datti ne da yake zuwa da ruwan nono ne. So immediately bayan mace ta haifu, ruwan nono na fari da yake zuwa shine wannan yellow ruwan nono, shi yake fara zuwa inda ake so a bawa jariri kada a zubar da shi saboda muhimmancin shi da kuma dimbin sinadari da yake dauke da shi, domin yana inganta lafiya kuma yana kare jarirai daga cututtuka da dama. So yanzu asalin ruwan nono yake zuwa. Asalin ruwan nono yana zuwa ne daga kwana na 2 zuwa kwana na 5 bayan kin haifi jaririnki, amma kuma ga matan da aka musu CS ko kuma matan da basu da lafiya akan samu jinkiri, zai iya ɗaukan fiye da haka bai zo ba. To ki kwantar da hankalinki, ina fatan kin san wannan. To menene alamomi da zai nuna miki cewa fa ruwan nononki ya fara zuwa, ruwan mama ya zo fa? Alama na fari shine zaki ji irin mamanki ya ciccika, wata ran ya ciccika ya miki nauyi, wata ran kuma zaki na jin yaronki in yana shan ruwan mama da yawa, ko kuma wata ran zaki kalla har irin ruwan nonon ma yana zubewa. To waɗannan su ne alamomi da zai nuna miki cewa yes fa ruwan nonon ruwan mama ya fara zuwa yadda ake bukata. Wasu abubuwa ne zaki yi wanda zai taimaka miki ruwan mama ya zo da wuri yana zuwa yadda ake bukata. Abu na fari shine ki sa yaro ya dinga sha mama akai-akai, irin shayarwa akai-akai, haka zai taimaka ruwan mamanki ya zo da wuri. Sai kina jan jariri a jiki, kina sa shi a jiki da su waye akwai sinadarin love hormone da yake taimakawa wajen releasing na wannan ruwan mama, in hakan zai taimaka miki. Sai kuma ki tabbatar cewa kin sa yaron ki ya kama bakin mama mai kyau, domin idan ya kama bakin mama mai kyau zai dinga samun ya sha mama mai kyau. Idan ya sha mama mai kyau kuma the more kin shayar da shi the more ruwan mama zai dinga karuwa, amma the more ruwan mama ya zauna a cikin mama ba cire shi ba, the more zaki dinga samun karancin ruwan nono har zai daskare ki kalla baya fita ko wani abu makamancin haka. Shi fa zuwan ruwan mama ba wai abu ne da yake faruwa kai tsaye ba, yana ɗaukan mataki ne kafin ya dawo. To idan har kin san da hakan zai taimaka miki ki saurari jikinki kuma ki yadda da ki samu ƙarfin gwiwan jiran zuwan wannan ruwan nono. Yawanci kuma idan mama ya fara zuwa yana farawa ne da colostrum kafin mature milk ya zo. To dukansu kuma suna da matukar muhimmanci. Idan kun koyi abu ɗaya ko biyu a cikin wannan bidiyo, kar ku manta ku yi like na wannan bidiyo, ku share da sauran iyaye, sannan ku yi subscribing channel namu domin sauran iyaye su ma su amfana. Idan kina fama da matsalar shayarwa ko kuma kina neman shawarwari akan shayarwa, zaki iya danna link ɗin da yake description box namu domin yin magana kai tsaye ko kuma booking na lokacin yin magana. Ku faɗa mana a comment section, bayan kin haihu yaushe ne ruwan mamanki ya fara zuwa? Shin a cikin kwana na fari ne, na 2 ne, ko na 3 ne, ko kuma wani abu makamancin haka? Kar ku manta ku kasance tare da mu a bidiyon mu na gaba, inda zan faɗa miki me yasa yaron ki yake kin kama mama da kuma hanyoyin da zaki yi ki tabbatar kin sa shi ya kama bakin mama mai kyau.